Upsi, that's it. Heartfelt with I don't want ya gida ya kowa da kowa dama dai wallahi abokina ne dama muna zaune da shi kawai mun zo dama dai ka gane a faɗa mata kan san abin da ni ai ba ko ne faɗa mata dai ne da su wallahi Da za ku sa kuna wani haka me ya faru? ito ai Tsaya, wait. kamar ka kyale ko ta rayuwa ka sha wahala ka kashe nan sai da kai ai kan wata ce ni ke so ka fito da wai kan kyau Hello? ne da riya da sabon ba Baba ya kake? lafiya ki Wallahi lafiya kalau kana ina ne? nan ce fa me ya faru kuma Wasu ne suke kokarin bata min rai suna ka zo na neman kayan su. ok to ga mun zo yanzu zan za mu jira mu wallahi motar nan wallahi yanzu za ka An wata waɗannan ne? Su ne. tambayi ni ban gane wayannan ba hajiya me muka yi kuma hajiya kuma kai hajiya daga tallafi haka yi ba kurkun yara ma a yalla bai Kai haka ne muku magana kuna ji ne? kaga Allah kawa manzan Allah ka rabu da gobare ka yalla bai kaga kurkun yara wallahi sun matallahi Kaɗai nake ji. yalla bai ni kaga ne na wallahi kar ji aka wani makaranta na wannan yake koya min wannan ƙarya ni fa ba na yin ƙarya ko ta rayuwa ta sai kuma wallahi ya janyo ne yalla bai wanki da kuka nake yi ni kawai idan naga ina wanki da kuka ne nake je ba je in koya abu yalla bai dan Allah ne ya wallahi da malami Aujourd'hui aussi, c'est What?